Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha namu mai suna tattalin su. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Hakika so ƙwaya ɗaya ne, ba ta da wani rabe-rabe. So ita ce da take zama a farkon masoya. Waɗanda ba su santa ba su suke fassara ta da wata manufa daban, sannan suke amfani da ita domin cimma burinsu na cutar wani ko kuma cutar wata. Tabbas so daga zuciya take, ba daga baki ba ko kuma kan harshe. So tana bayyana ne a kan idanunmu daga lokacin da kai gama da abin da kake so a rayuwa. Da yawa suna faɗan so amma har yanzu ba su santa ba, ba su taɓa yin ta ba, kuma ba su taɓa jin ta a zuciya ba. Fatan mu shine Allah ya haɗa mu da masoya na gari. So abu ne na daban, so dafi ne, so guba ne. Tabbas so wata yana ce da kan makantar da idanun masoyi. So shine abu mafi girma da ke iya sarrafa zuciya. So wani haske ne da kan haskaka zukatan masoya. So na gaskiya shine so wanda bai taba karewa dinin wuya. Allah ya haɗa mu da masoyan mu na asali. Haza wassalam.